Barka da zuwa taskar waliyyai. Kada ka manta ka danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A yau za mu yi magana ne akan soyayyar manzon Allah da yadda halitta ya kamata ya reacting idan aka ci mutuncin manzon Allah. Manzon Allah ya kamata mu sani cewa wani abu ne wadda kamar no-go area ne, is no-go area. Kowa da kowa ya kamata ya san wannan, da musulmai da wadda ba musulmai. Musulmi ya san cewa sayyidina Rasulullahi no-go area ne. Duk lokacin da aka taɓa janibinsa, aka taɓa mutuncinsa, ɗan haldan especially musulmi zan cewa ba shi da natsuwa da zai iya tunani me ya kamata ya aikata, zai iya aikata komai. Su kuma waɗanda ba musulmai ba kamata su san cewa ba mu taɓa ɗaukan hannu ko ɗaukan baki mun zagi Annabi Isa alaihi salam ba. Hakikanin ma mu musulmai mu ne muka san mutunci, muka san darajar Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka su san cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wajenmu kamar red line ne. Idan zaka je asibiti, zaka shiga tiyata, akwai abin da ake kira red line. Idan ka zo wannan wajen dole ka tsaya a baka izini ka shiga. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wajen musulmai red line ne. Duk wanda yake son ya shiga cikin wannan wajen ba tare da izini ba, yana so ya shiga cikin wannan wajen ba tare da sanin haƙiƙanin mutuncinsa na Rasulullahi ba, to fa za mu iya aikata masa komai. Haƙiƙanin gaskiya bai dace a ce ɗan adam ya ɗauki hukunci a hannunsa ba, saboda me? Saboda shi ba hukuma ba ne. Amma ya sha faruwa a irin wannan ƙasa, jama'a da dama sun fito suna ma manzon Allah irin kalan yadda suke so, amma an ɗauki abin an kai su hannun hukuma, ƙarshen abin yana ƙarewa ne a susuce, sai a rasa fahimtar ma shin menene ya faru. Shi yasa yanzu jama'a sun gano cewa duk abin da ya faru kawai indai akan janibin manzon Allah ne, suna aikata abin da suke so. In ya so ma ko menene zai ya faru. Amma a sanin a soyayyanka da manzon Allah, duk abin da ma ya faru da kai babu komai. Duk abin da ya faru da kai. Wannan yarinya a kashe ta da aka yi, in har ya tabbata ta yi zagin, domin ni dai ban ji muryan ba kuma ban ga text din ba, amma in har ya tabbata ta yi zagin din, to abin da aka mata shine ya dace da ita. Babu wani magana biyu, domin soyayyanka da manzon Allah, ka so manzon Allah fiye da duk abin da kake so a rayuwanka, fiye da iyayenka, fiye da matayenka, fiye da 'ya'yayenka, fiye da kuɗaɗe da kake da su a banki, sannan fiye da kanka da kanka. Sai ka so manzon Allah fiye da waɗannan, tukun za ka cika cikakken mai imani. Da fatan abin da na faɗa Allah ya samu dace. Wassalam.